A yau muna tafi da sharhin fim ɗinmu mai dogon zango mai taken Alaqa. A inda za mu kawo muku sunayen jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin mai dogon zango na Alaqa, har ma da suna waɗanda suka ba da tasu gudunmowar. Daga bisani mu kawo muku ɗan takaitaccen labarin fim ɗin. Sai ku biyo mu, kada a ba ku labari. Jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin sun haɗar da Ali Nuhu, Ramadan But, Shamsu Ɗan'iya, Bilkisu Abdullahi, Tahir Muhammad Fage, Hadiza Ahmad, Sani Uba da dai sauransu. Shiryawa Khalid Yusuf Kerido da Jamil Sani Eweman, ba da umarni Ali Nuhu, duk da kamfanin FKD Production. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin takaitaccen labarin fim ɗinmu mai dogon zango mai taken Alaqa. Adawa ba ta gyara alaƙa, kazalika hamayya ba ta gyara alaƙa. Mutunci kaɗai shi yake gyara alaƙa tsakanin mutum da mutum, shi yasa Hausa suka ce mutunci madara. Kamar yadda wannan zamanin da muke ciki ya zo mana da abubuwa daban-daban na gurɓacewar tarbiyya, musamman a wannan yankin namu na arewacin ƙasarmu ta gado wato Najeriya. Shaye-shaye da faɗe na ɗaya daga cikin abubuwan da suka mana katutu a wannan yankin. Faɗe wata kalma ce da ke nuni da hakkewa mace, wala budurwa, yarinya ko dattijuwa ta ƙarfi da yaji ba tare da bin ƙa'idar da ta kamata ba, wanda hakan ya saba dokar da addinin musulunci ya ƙindaya, wanda hakan ya sa aka ɗauki doka mai ƙarfi akan duk wanda ya aikata wannan laifin, to dole zai fuskanci hukunci mai tsanani ko waye shi. Hakan ce ta kasance da Hisham da wasu abokansa guda biyu wanda ake tunanin sun haike wata yarinya bayan sun bugar da ita da kayan shaye-shaye. Wai Hisham ne ake zargi da yarinya fyaɗe? Ka tabbata ba kuskure kuka yi ba kuwa? Alhaji, ba wani mutum da ya isa ya tunkari gidanka da wannan maganar idan har ba yana tare da kwararan hujjoji ba, saboda kimar ka ta wuce haka. Da haka a wannan maganar tamu ba ƙarya ba wasa a ciki. Hisham ya fito daga gidan attajirai kuma masu faɗa aji a cikin garin, don haka wannan laifin tamkar zubar da mutuncin gidan ne, wanda a ɓangare guda akwai masu son ganin bayan ahalin gidan. Na san za ka yi mamakin sake kiranka da ni. Haka ne, sakamakon wani kes da ya haɗa mu da kai a baya da kaso na yi rashin gaskiya. Na san ka daɗe kana min wani irin kallo, to na kira ka nan ne don in sauya maka wannan kallon da kake mu. Lokaci na da bala'in muhimmanci a gurina. Zan so ka faɗa min dalilin da ya sa ka ce na zo. Hakika haka ne, lokaci in ya wuce baya dawowa. Ina da interest a kes ɗin yarinyar nan Nadia. Ina fata ba dai so kake mu haɗa baki da kai mu toye mata hakinta bane. Alamu na nuni da Hisham baya ɗaya daga cikin waɗanda suka aikata wannan laifin, domin shi kawai ɗakin hotel ɗinsa aka yi amfani, wanda shi ya ba abokan da hannunsa mukullin ɗakinsa na ya fice. Wallahi barista, yarinyar nan ma da ake maganarta wallahi ban san ta ba. Kawai ina zaune abokanai na suka shigo da ita ɗaki ne kuma na fita na bar musu ɗakin. Kafin hakan ta faru da Hisham, wata wasiƙa ta zo masa ta hannun mai gadinsa. Lafiya fa? Ina fa lafiya. Happy birthday to you Hisham. Ina maka murnan ƙarin shekara ɗaya, ga kek nan ka yi shagalinka kafin abin da yake tunkaro ka ya same ka. Yau za ka samu babban tsaraba a rayuwarka. Na barka lafiya. Na kasa gane ma'anan wannan sabon. Ta yi wata ce take son ka, amma ba ta bayyana ba sai yanzu. A ɓoye kuma. Ka manta kai jarumin mutanen ne. A ɓangare guda, dama Hisham ya addabi halin gidan. Ashe ke ma kin ji labarin abin da ake zargin sa? Na ji labarin akewa. Ake zargin sa. Ƙarya ne. Wannan ƙarya ne ma. Shi da kake zaune kake kallo a tafi da shi? Saboda Allah da Annabi ya kamata ku yi haka? Wannan shiri ne na ɓata wa gidan nan suna, kuma ba shi aka ɓata suna ba, kai aka ɓata wa suna. To Hajiya, ai shine yaro kaɗai a gidan nan da yake ƙoƙarin ɓata a gidan nan suna. Duk abubuwan da yake aikata shi baya gani. A fuska na biyu na labarin, akwai wata matashiya Hasabibiya da take shirin cutar da Namir, wato yayan Hisham ɗin, amma shi bai gane ba domin shi yana tunanin tagari ce. Hakan yasa yake shirin taimaka mata. Wani course ke karanta? Mascom 2.1 ne graduating, na gama da hidimar ƙasa. To shikenan. Barka dai. It's okay. Za mu magana da Khalid domin ya duba idan akwai wani gurbi zai saka ki
sai ki dan fara zuwa nan dan wani lokaci ko? To godiya nake. Kuma ranka ya dade, na ji kana maganar akwai gurbin da za a iya bata. Me faru? Dama ba mu da gurbin PR a wannan kamfanin. Tunda Maryam Tofa ta yi aure mijinta ya mai da Lagos babu kowa a wajen. Sai kuma gashi mun yi nasara ba? Ita ma same course suka karanta. Ita ma mass com ce. Kin san me zai faru? Yanzu ga wannan kudin ki hau mota. Gobe sai ki zo? A ƙarshe dai an gurfanar da Isham a gaban kotu bayan labarin ya yaɗu a gidajen rediyo da kuma talabijin. Ko lauyan da ke wakiltar mai ƙara yana da sauran bayani kafin kotu ta yanke hukunci? Ko menene dalilin da ya sa aka samu semen ɗinku a jikin specimen ɗin da aka samu a jikin yarinyar nan amma babu na Hisham? Saboda shi ya yi amfani da roba, mu kowa mai amfani da ita ba. To duka ana muka kawo ƙarshen takaitaccen labaran fim ɗinmu mai dogon zango mai taken Alaqa. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Baba Suda, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni Sadiqat Aisha Umar mai malari nake ce muku wassalamu alaikum. Gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara alaƙa, alaƙa idan ta yi kyau wasu can nesa sosai.